Har yanzu ana ci gaba da tura waɗanda suka cike tallafin SurvivalFund na MSME Grant One Time tallafin 50,000. Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka Hikima TV. Kada ka manta idan wannan shine zuwan ka na farko ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyon mako da yaushe da zarar mu ɗora. Kamar dai yadda kuka sani har yanzu General SME Grant One Time suna ci gaba da tura mutane tallafin nan na SurvivalFund waɗanda suka cike naira 50,000. Mutane 46,117 ne waɗanda suka ci gajiyar samun wannan tallafi na 50,000 a ƙarƙashin shirin na General SME Grant a jihohi 36 da ke nan ƙasar, wato Najeriya har da babban birnin tarayya na Abuja. A halin yanzu wasu sun fara karɓan wannan kuɗaɗe tuni aka fara tura mutane, saboda har kusan kaso 50 cikin 100 sun karɓi wannan 50,000 ɗin na kowace jihohi kenan. Saboda haka har yanzu idan har ka san ka cike na wannan General SME ɗin nan Grant One Time, to ka ci gaba da sa haƙuri idan har yanzu ba a zo kanka ba, domin har yanzu ana kan turawa ne. Duk da na samu tambayoyi daga wasu sun ce tare suka yi da wasu mutanen amma kuma an tura musu. To har yanzu ana ci gaba da turawa, ba a tsaya da turawa nan ba. Mutane da dama wanda suka nemi wannan tallafin ba su ji kuɗinsu ya sauka ba har yanzu a asusun ajiyarsu na banki. Za a ci gaba da yi wa mutane wannan tallafin idan lokaci ya yi. Saboda haka kar a damu, duk wanda ya san ya cike wannan na 50,000 ɗin wanda mutum ɗaya ne, to sau ɗaya za a ba da shi. Duk da wasu yayin cike musu ko kuma wasu waɗanda suka cike musu suna nuna kan cewa wannan abu sau 3 za a bada, to wannan abu sau ɗaya ne 50,000 ne za a bada. Saboda haka idan har ka san ka cike shi, to sai ka tsaya ka ci gaba da haƙuri, insha Allah za a zo kanka, tunda yanzu bai fi kaso 50 cikin 100 akai ba, kun ga akwai sauran kaso 50. Saboda haka sai a ci gaba da sa ido da kuma addu'a Allah Ubangiji ya kawo shi lafiya. Allah ya sa kuma duk wanda bai samu ba Allah ya sa a zo kansa shi ma ya samu. Allah ya sa mu dace.